Jama'a assalamu alaikum barkamu da sake haduwa wani sabon shirin na madubin kabara sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba sannan idan yanzu aka ci karo da tashar to kar amanta da subscribing idan kuma an yi to sai a ci gaba da bin mu haka kuma idan ana saurare ni a podcast to ana iya zuwa inda ake samun tsarin podcast a saurara domin madubin kabara yana can haka zalika muna hira ne da mutane mazauna kasashen waje musamman wanda suka fito daga nahiyar Afirka wanda kuma wacce irin gudunmawa suke bayarwa a kasashen da suke sannan wacce irin gudunmawa suke bayarwa a gida ko kuma inda suka fito wannan ce ta sa yau ma mun sami damar samun wata baiwar Allah kuma muna tare da ita Bahaushe yace in ka jiwa ga bakin mawaki to ta fi dadi so ita ba mawaki ya wuce amma magana za ta fi dadi a bakin ta dawa muke magana assalamu alaikum sunana Aisha Rimi to Aisha Rimi daga ina yanzu ina zama a UK nan na tashi mama na daga Niger State kuma baba na Katsina State to mutanen Niger amma babanki dan Katsina ya haka ya da kika kika tsinci kanki a UK ya aka yi na cikin ce a can aka haife ki babanki ya tafi can a karatu yace a ya aka yi zaki dan ga mana wani abu to mama na ne ta fara zuwa naji 1982 tazo boarding school the sisters enter kuma can anje ma baba na yazo shima yazo yayi karatu Okay. Sai suka haɗu sai suka yi aure so yanzu duk ni da sisters ina duk mun tashi a nan ku nawa ne ku kina da ƴan uwa guda nawa ku nawa ne yayye da kanni okay ke ce karama ko babba ko kina tsakiya a'a babba ni ce babba sai kannan ki guda biyu mata ko maza mata eh to alhamdulillah to zaki ga mana ina kike ya karatu fa ya akai karatu a ingila kin san ba sauki a ce ga daga ingila din da yake kenan kika sani ya abin yake ya Najeriya ya akai dan wannan Hausa ma da muke yi da ke ya akai ta shiga bakin ki ya akai ya maganar karatu fa ga mun ina kike makaranta to yanzu ina masters in journalism amma aikin jarida kenan aikin jarida I'm my first degree in French and German. French and German. Sai muka dawo nan Cambridge na fara makaranta na GCSE ina sai na A levels ina sai na koma London na fara university na je Queen Mary University of London kuma yanzu ina City University of London eh to yanzu kina degree na biyu kenan eh well na ku sai eh kina aiki ne ko ku karatu ne kawai a karatu kawai eh da naga ki rubuta kaman wani littafi kaman ina jima in yana kusa da ke zamu iya ganin cover din shi bangon shi gashi cut from the same cloth an yanka an yi an datsa daga kaya daga riga daya me kina ake nufi da wannan me yasa kika rubuta wannan me yake kunsa so na rubuta essay from zamana nan a UK na mama na ma dama kullum ina magana da mama na kan kan zamanta a nan UK tun tana yarinya kuma so eh haka nan na ce to bari mu magana ko akwai abin da zan iya fada zan iya hada haka sai to amma a cikin littafin abin da nake so gane menene kike son a gane kika rubuta littafin me kike son mutane su fahimta da littafin like take home message the type of in as to gani different experiences so
ita mamana ta tashi anan in the 1980s ni kuma in the 1990s 2000 ita da ke yanzu eh so muna da duka muka experience amma akwai many differences kuma eh wato kowa azan iya fasara kai ciki komai wato kowa da abin da ya koya a rayuwar amma kuma kowa yana da nashi daban to ya kin san littafin an rubuta shi fa ana kashe kudi wurin buga shi ya aka kika iya buga shi na gan shi a bige to wani nayi publishing ba wata ne ta samu writers sai muka rubuta essays mu sai ita ta hada komai ta buga da wani publishers sunan su Unbound to yanzu misali ya aka yi kika dan koyi Hausa da kike ya aka kuna naji kaman a na turanci da muka yi kin ce kikan je Najeriya din ko shekara ne ko ya aka yi so natashi da mama na da baba na kuma the sisters of mama na su suke mun su suna mun magana da Hausa Hausa da Turanci so haka na koyan Hausa amma gashi nan dai komai ai ni ina so in ji ana yin ta koyaya ne so abinda muke ta kokarin koya yara kenan anan to amma misali zuwa Najeriya da kuke yi duk shekara kin ga amfanin shi haka na koya Hausa kuma kuma na gane dan uwa na da kaman dangin iyaye haka a jikin Instagram ɗinki na ga kin rubuta amputee abinda ake nufi wanda aka cire mishi wata gaba a jikin shi me ya faru da nake yarinya kafin first birthday ina shekara kuɗi kenan first or first na shekara ɗaya mama na da baba na muka shiga mota sai muka yi accident a Najeriya ko a Ingila a Nigeria okay accident say apana ya cire kan ta hagu ko ta dama hagu wato yawa ai da wannan san kama ki ban kama kin ba to amma ki ce ma ke baki taso kin ganki da kafar ki ma san ta ba kafar ya kike ji kina jin ki saka yau kaman akwai wani abu da baki da shi ko kawai ji kike noma saboda na san mutanen mu a gida fa na kasa din nan mutane suna fuskantar menene tsangwama kamar stigma haka zaki ga ana ai gurgu ne a'a ai gurguwa ce a'a ai hanin shi daya a'a ai makaho ne ya kike ganin wannan so ni dai tunda ban taba sanin rayuwa na da kafa na saba abinda baka san shi ba ruwan ka exactly kamar yanzu da zaka ga wani da kafa uku shine zaka ce la ya aka yi haka kai kuma kafa kai ko daya in ka ga wani kafa uku shine zaka ga bakon abu so na saba kuma kowa kowa ya saba to da aka yi an yi miki wata kafan ne daban so yanzu ina da prosthetic leg da nike sawa kullum haka nike tafiya nike komai so ina jin shi ma na koyar tafiya idan ni in ba dan da kika rubuta a shafin ki na Instagram ba zan ma gane ba haka ina ganin hotunan ki da sauransu ai din ban yi notice ba ma gaba dai ban gane ba to amma yanzu misali ita rayuwar nan ga kunan a kasashen waje yawanci abin da nake yawan tambayar wanda nake hira da su anan shine ni isa ba sa gida ne ni isa ba sa zama a kasashen su sai suke wata kasar kina da abin duk da yake ke cancan aka haife ki kika girma to kina da abin fada a kai to gaskiya mun saba anan ga mun fara aiki mai makaranta akwai wasu da suka yi aure suka haifi yara so mun saba anan kuma koma Najeriya
akwai dan matsala akwai abubuwa da ba mu saba ba amma ni dai one day wata rana zan zo in yi dan aiki ko in yi wani abu dan zauna saboda akwai amfani kina ga in kike hakan me amfanin hakan kina ga yana da amfani kamar ya akwai amfanin zama da ɗan uwana in saba da su kuma in koyi Hausa. Ki ƙara Hausa. Hausa. Zai zama babban musamman ga ki kina jin Faransanci kina jin Jamusanci to kin ga ya kamata Hausan nan ta shiga sosai. To Hausan ya shiga sosai amma tunda mu kaɗai ne. Tunda za mu daga faɗakin sani. Kuma mu kaɗai ne a nan ba unuwa ba mutane. Shi ne ai in ce to ai wasu sun ce in aka zauna a waje yara ba sa iya Hausan nan. Ya aka yi ke kika iya kina ga zaman ki da iyaye ne ko ku zuwa da kuke Najeriya wanne ne a ganin ki ya sa Hausa ki ta zauna? Ina ji iyayena suka koya min Hausa kullum suna min magana da Hausa kuma yanzu ina da friends Hausawa su ma kawai da iyayensu suka tashi a nan Ingila so duk mun iya Hausa saboda an koya mana da an koya mana Hausa Ina nan na fama da ɗaya daga cikin yara na shi ma da Hausa te dragin take yana nan na tsakiya. Amma ni haka nake gaskiya mu ma muna musu saboda su ɗauka din. Ai akwai mu ma yi ƙoƙari tunda muna aiki da Turanci makaranta da Turanci kuma sai mu dawo gida mu yi Hausa. Akwai an ƙoƙari gaskiya ne wannan saboda ya fi a ce ba a yi gaba ɗaya. To yanzu misali abubuwan da suke faruwa a duniya ke yanzu a matsayinki na matashiya shekarar ki gaba ɗaya nawa ne? Ashirin da bakwai kenan. To a shekara 27 akwai yara matasa irinki wanda a shekara 27 ba su cimma abubuwan da kika cimma ba. Kina da digiri na ɗaya, kina na biyu yanzu, kina kin rubuta ga littafin ku nan, akwai abubuwa da yawa da kika achieving ko kika cimma. Menene kike gaisa wannan nasarar? Kina ga kowa zai iya samun wannan nasarar? In zai iya me zai ya samu nasara haka? An kawo min opportunities. Dama. Gama? An kawo min gama. Ina ɗauka. Wato idan dama ta zo ta kina ɗaukar damar. Idan. Bari ku koya miki cikin sauƙi. Idan wani ya zo miki da gara ɓasa ba kya bari. Idan wani ya zo min da gara ɓasa. Da gara. To damar kenan da ki ce damar ya fi miki sauƙi. Wato kina nufin kenan idan aka zo aka ce maka wannan abin biro ne karɓe shi. Zai maka rubutu akwai baki akwai fari akwai bulu akwai ja a jiki zai maka amfani kawai ka karba kai gwada. Wannan sako ne babba sosai. Sannan to misali yanzu a rayuwarki ta Ingila kin san gari ne na fararen fata kowa fari a gari. Nan wani lokaci yaro na ya taɓa tambaya ta yace mu ma a Najeriya are we all is everybody white? Me ne yace ma ne ko me ne kowa fari ne a Najeriya nace a malam kowa irin mu ne. Growing up a cikin Turawa ke girma kin samu matsala? Ban samu matsala ba da sosai amma da na fara A levels ina haka na girma. Na fara ganin
abubuwa da ba kyau. Eh, abubuwa marasa kyau. Eh, marasa kyau. Kaman duk friends ina za su je su yi shayi, su yi abubuwa da ban yi. So, na ɗan samu matsala saboda ina so in samu wasu da suke da kaman same attitude. Suke da hali irin naki. Da suke da hali da irin ni. Cultural differences. Wannan bambancin al'adun kokarin ki shine ya za a yi ki shiga tsakani to amma kuma kaman yadda nace miki wannan zaki ga ke ajin kuɗi da ke kadai ce baka fata. Maganan wariyar launin fata fa. Irin racism da waye da ake magana a duniya din nan. Kin taba ganin irin wannan a ce wani ya miki haka a ce ai ke baka ce kina cikin aji ko a makaranta ko ai kula akwai akwai misunshi microaggressions na irin wannan tsangwama kala-kala da zaga kawai a tarsa samun ko a matsa mu wani haka nan a kalle mai kallon haka kawai eh exactly kaman da nike degree ina akwai akwai wasu akwai three of us mata baka ki kuma teacher ammu malaman mu kullun sai ta hada sunan ta kira ni sunan dayan sai ta oh tana wannan sunan wannan eh sai ta kira dayan Aisha kuma you know ga mun duk muna ba mu kama ba eh so idan kila baka ki ne ko eh exactly so akwai tana kokarin ta nuna ku duk abu daya ne eh to yanzu daga karshe me zaki ce wa matasa youth like you do you have any word in a very snappy way like cikin sauki kalma daya matasa me kamata su ji rayuwar su especially in terms of all this success ana maganan cin nasara a rayuwa zan ce ku koyar zan miki fasara kai ki dawo so I would say be proud of your identity. Okay, kai ka zama kana alfahari da kai waye. Eh, saboda like yanzu in ban sa kaina ba Instagram in ce ko kina bahaushiya. Yanzu da ban ganki ba makile. Eh, exactly. Haka na. So be proud of who you are and your identity. Nagode sosai Aisha bari barki haka in mai san ganin cikakke hirarki sai je ku turance can a bangaren zakamara show. Thank you so much for your time. Thank you. Nagode sosai. Ni ma nagode a gaida gida.